so to banda ma abun caskewa ke bidar bagage yanzu lokaci ne da ake bidar farare amali ba za ka gane ba abun fa yaudara ne mata da shafe-shafe kaga yar fara ta tastas amma abun bula ne in ka matsa da kallo ne ko kafafuwanta nan za ka gane zancen ka bar ni ra'ayina ne ko gidan ma an san ni da sanganin farare a radiyar fara ta yi idan ta sa turare ra'ayinka ba ni canja maka tun da shi ka zaba ni dai baka nake so baka akwai abun burgewa ta kun idan malam in ta ma fari da ido yanzu ka dimauci kai batu ake na launi wake batun idanu kai ni fara fa komai ya ce ana hada mu ko yar gidan uban wani amadi ina so ni na ga yar baka kuma na bude anniyata ta yarda ta amince mini za ta zama mata kai yanzu ma batun da ake an sako iyaye an gombaka kai an gombaka taske an gombaka ni kuma an gomfara mai tuka farin tuwo ran aure na da ita sai na yo zanzaro kai ko fanni na lafiya an fiye sambaka kai ko fanni na ladabi a wuri kala baka ni na lura mai kula da miji sai baka fannin kwalliya a sha kyawu sai baka kai maganar ka kuskure malam farare na zuwa da alkhairi in ka ji ko sai ka nemi labari a sanar maka dan ka daina ikirari cewa wai yar bakar ka tafi fara maganar ka karya ne ni dai gatawa kai ka dauta ka kai ka jiyo ko me ya same ka zaka ba da labari in farar ta rabke ka hasadar mutane dai in ta tashi mai muni maimakon su ma murna sai su dinga alhini dubi yadda Allah ya bani yar fara malam wai kaji mai baka ne ke kokarin ya zage ni ba batu na zagi amali ka je ka aure ta shawara na bayar kuma gashi ka ki karbarta ni addu'a nake maka ma Allah saka aure ta ni dai baka nake so ni kuma fara nake so sai yaya aha